about sunrise? What about rain? What about all the things that you said we were to gain? What about killing fears? Is there a time? What about all the things that you said was yours and mine? Did you ever stop to notice all the blood we've shed before? Did you ever stop to notice this crying earth, this weeping shore? kasanmu ba ma kasanmu ba kawai har da continent namu da muka duba za mu ga Africa shine tushe na dan adam. Ba abin da Africa muka rasa, komai muna da shi, amma ga shi ne ya zama Africa shine gurin da ya zama kasance shine gurin talauci, gurin ciwo, gurin yaƙe-yaƙe. Ba komai bane iya kawo mana ka illa san kanmu da zarunmu. Shi san kai da zari ko da na kasa gaba ɗaya ko na mutum guda ɗaya ba abin da yake kawo illa wahala. Wannan san kanmu shine samun wannan wahala da muke ciki, yau kowa yana kuka. Amma da a ce za mu gane wannan, mu gane cewa san kanmu shine tushen wahalar mu bar shi mu fara koya yaran mu sacrifice, muna koya yaran mu yadda ake soyayya, to rayuwar mu zai kasance muna rayuwa ne fiye da rayuwar da muke a yanzu. Rayuwar mu zai kyau sosai. Amma ya kasance yanzu muna koya yaran mu kawai kiyayya ne, wannan yana kin wannan yaran, wannan yana kin wannan addini, sai kasance yau gashi kowa yana shan wahala. Amma da a ce za mu fara koyawa yaran mu haɗin kai, mu fahimci da cewa mutane biyu ne kawai a duniya, mutumin kirki da mutumin banza. Shi mutumin kirki abokin mutumin kirki, mutumin banza abokin mutumin banza ne. Kuma a kowane bangare ana samun mutumin kirki da mutumin banza. Ba wai yana zuwa da bane daga bangaren addini ko bangaren yare, yana zuwa ne a yanayin tunanin mutum. Idan muka fara koya wa yaran mu waɗannan, muka fara koya musu irin wannan tunanin, to mutane daga wani bangaren duniya da ba za su dinga zuwa Africa zai zo zama wani guri da ba abin da muka rasa. Abin da muka rasa kawai shine wannan tunani. Mu mun ɗauka kanmu, mun sa wa kanmu zari da san kanmu, sai muke shan wahala. Idan muka gane wannan abu, muka fara koya yaran mu wannan abu, to rayuwar mu zai zo yayi kyau sosai. Za mu san abin da ake cewa menene farin ciki, za mu san abin da ake menene jin daɗi. Za mu daina ɗaukan ƴaƴan mu ko waɗansu suna guduwa suna tafiya wani gari. A nan za mu gina kanmu. Saboda haka mu yi ƙoƙarin mu yaƙa wannan san kanmu da zarunmu saboda rayuwar mu yi kyau. Barkanmu.